أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Ci gaba da karatunmu na harjin waƙafin harafin mimun, ma'ana minjaye kenan a tsangayance, tare da ɗan uwanku almajirinku Ibrahim Mai Sittin Gombe. Wannan lambar waya 080356 mun sanya ta ne don duk wanda ya ga gyara ko kuskure ya tuntuɓe mu gyara. Tun farkon karatunmu har yau muna magana ne akan yadda harafin minjaye ya yi waƙafi na cikin Alƙur'ani gaba ɗaya da nau'o'in shi, ma'ana minjaye da mi'ara kenan. Har yanzu muna cikin him masu waƙafi. Mun sami tambihi daga Gwani Shama'unu Hotoro Kano, ɗan gidan marigayi Baba Gwani Husaini na babban tsangaya da ke Hotoro. Da mun ce him su 168 ne. In dai kalma ta ƙare da him kuma ta yi waƙafi ko da wani irin shakali kalmar ta fara. To yanzu sun koma 169 ne na Alƙur'ani gaba ɗaya. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan al'amari sosai. A wajen inda rabbihim mun ba da harjinsu a kan guda 9. Sai Gwani Shama'unu ya ankarar da mu cewa guda 10 ne, kuma haka ne, nashi ne daidai. Allah ya saka mishi da alheri. Ma'ana inda rabbihim masu waƙafi muka ce guda 9, to ba guda 9 ba ne, guda 10 ne, don lahum ma yasha'una inda rabbihim su 2 ne, mu kuma ɗaya muka kawo. Akwai a cikin izun ilaihi, akwai kuma a cikin izun famanazlamu farkon izu. To don haka lahum ma yasha'una inda rabbihim su 2, inda rabbihim masu waƙafi su 10 ne, ba su 9 ba. Don haka him masu waƙafi na cikin Alƙur'ani sun koma guda 169. Tabbas wannan al'amari ya faranta min rai sosai da sosai, saboda ya nuna akwai mutaba'ar manyan malamai cikin shigege da muke yi da karambani akan irin waɗannan karatuttuka na Alƙur'ani, ba don mun kai mu yi ba. Don haka Allah ya saka da alheri Gwani Shama'unu, muna ƙara jaddada godiya. Sannan ƙofar mu a buɗe take ta duk wanda ya ga gyara ko kuskure ya tuntuɓe mu. Shi yasa ma muka ba da lambar waya tun farkon karatu, saboda wani zai ji karatu saƙonka zai isa gare shi, bai san inda kake ba, bai san inda zai same ka ba, amma ta lambar waya sai ya same ka cikin sauƙi, sai ya isar da saƙon da ya dace ya isar. Don haka ‘yan uwa, shi yasa muke shelantawa cikin babban murya da ɗaga sauti cewa ‘yan uwa, idan an samu kuskure a gyara. Ijtihadi ne ba wahayi ba, zai iya yiwuwa a samu kuskure a ciki. Za mu ci gaba cikin him da muke yi masu waƙafi. Don haka yau za mu ɗora a kan inda muka tsaya wancan sati. Don haka zurriyatihim masu waƙafi su 3 ne, ga su kamar haka. Min aba'ihim wa azwajihim wa zurriyatihim. Min aba'ihim wa azwajihim wa zurriyatihim. بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم ما سوق في سوء بهادي العمي عن ضلالتهم ما سوق في سوء بيو أو يعيدوكم في ملتهم شيء وقفي لنكفرن عنهم سيئاتهم من ربهم كفر عنهم سيئاتهم ويكفر عنهم سيئاتهم ما سوق في سوء عهدهم إلى مدتهم دوك في شيشي ديا من نسائهم ما هن أمهاتهم دوك في شيشي ديا. Dan haka tihim masu waƙafi jumlar su 11, sayyi'atihim su 3, zurriyatihim su 3, dalalatihim su 2, fi millatihim 1, muddatihim 1, ummahatihim 1. In aka ɗauki tihim su 11 ne da waƙafi. Min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim wa lanuskinannakum al-arda min ba'dihim qawmu nuhin wa lahzabu min ba'dihim wa 'adin wa thamud walladhina min ba'dihim da waƙafi su 4 ne. بل لعنهم الله بكفرهم في قلوبهم العجل بكفرهم سوسو بيو da waƙafi. لهم الخيرة من أمرهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم من قبل فذاقوا وبال أمرهم da waƙafi su 3. لذهب بسمعهم وأبصيرهم da waƙafi shi 1.
يحملون أوزارهم على ظهورهم da waƙafi shi ɗaya. فانظر كيف كان عاقبة makrihim da waƙafi shi ɗaya. Idan muka ɗauki rihim da waƙafi su takwas ne gabaki ɗaya, tun daga kan bi kufrihim, amrihim, absirihim, zuhurihim zuwa makrihim. Sai anfusihim masu waƙafi su 10. Fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim. إن الذين توفيهم الملائكة ظالمي أنفسهم الله أعلم بما في أنفسهم أولم يتفكروا في أنفسهم إنما نملي لهم خير لأنفسهم حتى يغيروا ما بأنفسهم شهيدا عليهم من أنفسهم ولا خلق أنفسهم su 10 da waƙafi. فوقهم الطور بميثاقهم shi ɗaya da waƙafi. ليسأل الصادقين عن صدقهم ليجزي الله الصادقين بصدقهم da waƙafi su 2. فخر عليهم السقف من فوقهم shi ɗaya da waƙafi. In muka ɗauki ƙihim da waƙafi su 4 ne. Wallahu a'lam. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya wani satin insha Allahu ta'ala. Allah Ubangiji ya kai ladan wannan aikin ya zuwa ruhin mahaifiyarmu, Allah Ubangiji ya gafarta mata, ya mata rahama, Allah Ubangiji ya sa ta huta. ‘Yan uwa sai a yi haƙuri da abin da aka je na kuskure saboda haka sha'anin Alƙur'ani yake, kamar yadda kullum muke faɗa ba mu kai mu yi ba, kawai karambani ne da shigege da hali na ƙuruciya da muka tsinci kai a ciki. Muna fatan za a yi mana afuwa. Almajirinku Ibrahim Mai Sittin Gombe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.